To fa, har yanzu dai rikici ba ta ƙare ba, domin Mai Nasara ya bi umarnin mahaifiyar Maryam inda ya saki Maryam. In ba ku manta ba a satin da ya gabata mahaifiyar Maryam ta roƙi Mai Nasara da ya yi wa Allah ya yi wa Annabi ya sakar mata ‘yarta, domin ta ce zaman Maryam a gidan ba ƙaramin tashin hankali ba ne sabidda mummunan tashin hankalin da za ta fuskanta a nan gaba. In ba ku manta ba dai aure na nan a tsakanin Mai Nasara da Maryam, amma dai auren yana tsaka mai wuya sabida dole ya haƙura ya saki Maryam ba don yana so ba, domin ta je ta nemi wanda za ta aura domin ta samu haihuwa, wanda ta auri wanda aka gwada jininsu wanda yake ba jininsu iri ɗaya ba. Burin kowane namiji shi ne Allah ya masa rufin asiri ya samu zuri'a, hakan tabbas Mai Nasara ya samu wannan rufin asiri domin ya samu matar da za ta tara mashi zuri'a da ya rasa, wato Dr. Asiya, kuma uwan 'ya'yansa kuma mai share masa kukansa a duk halin da ya shiga. Babban abin da mahaifiyar Maryam kenan take tunani, domin duk randa aka ce Dr. Asiya ta tara yara fiye da uku, to Maryam za ta tsinci kanta cikin matsayin baiwa a cikin wannan gida na Mai Nasara, tare da baƙin cikin duniya da ɓacin rai da za ta gamu da su da kuma da na sani, wanda a lokacin shekaru sun ja wa wato ita Maryam ɗin ba ta da, sannan ga girma ya kama ta, babu ƙuruciya da za ta iya fita bare ta sake wani auren. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da wato maman Maryam take tunani kuma take ta hasashe ya sa ta matsa ma wato Al-amin Mai Nasara da ya sakar mata ‘yanta domin ta je ta samu daidai da ita domin ta aura. Shin mai sauraro mene ne ra'ayinku dangane da wannan hasashe da mahaifiyar Maryam take yi? Shin kuna ganin hasashenta ya yi daidai ko kuwa akwai gyara a ciki? Mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Amma kafin nan muna roƙonku, idan wannan shi ne farkon zuwanku wannan tasha, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za a sanar da kai. Mun gode.